Mustapha Z1 TV, duniyar nishadi. Rayuwa kenan. A Najeriya ne zaka ga mutum ba kowa ba, ba dan kowa ba, mahaifinsa maybe bai taɓa riƙe miliyan ɗaya tasa ta kansa ba, amma sai haga Allah ya fitar da shi ya zama wani abu. Ya riƙe millions of naira. Wannan ba komai bane daga cikin ni'imomin Ubangiji. Amma abin da zai baka haushi sai ka je yana zagin kasar da cewar bata yi masa komai ba. Koma dai menene, arziki na Ubangiji ne. Kuma idan ka nema zai baka. Kar ka sake ka rasa sana'a. Kafin na wuce ka tabbatar ka sauke application din Amandata domin fara kasuwancin data ko kuma bunƙasa kasuwancin ka na data ko kuma siyan datan da kake amfani da ita na hulɗoɗin yau da kullun. Amandata website ne da yake siyar da data da matukar sauki, kama daga AIRTEL, MTN, Gullo da kuma Etisalat. Farashi daidai da sari, farashi daidai da aljihu. Ko kana buƙatan fara kasuwancin datan baka san yadda zaka fara ba, amma dai ka san wannan. Akwai link a bio dina na group din su na WhatsApp. Ina da yakini zai maka ƙarin bayani akan yadda zaka fara kasuwancin. Kafin nan tabbatar ka sauke wannan application din. Idan a YouTube kake kallon wannan bidiyon, ka duba description din wannan bidiyon zaka ga bayanan su. Ka sauke shi akan wayarka, zaka samu riba da yawa.